Kai, wai me yake faruwa a garin nan? On the beat. Kowace budurwa da abaya? Mana! Abaya, samari ku sewa 'yan mata abaya, yanzu ake yayi. Abaya yanzu ake yayi, in kin rasa sai kin yi juyayi. In ko baki da ita to baki yayi. Ta karfi da yaji ki zama abuce, in ko baki da kuɗi ki daurance, in ko barancan ma ki yo kwace. Abaya, samari ku sewa 'yan mata abaya, yanzu ake yayi. 'Yan mata ku farka, zamani mai yayi, yanzu zamani ne na abaya. Zaman lafiyar samarai kawai ku sewa 'yan mata abaya. In ba haka ba kuna ji kuna gani za ku zamo 'yan baya. Mata kar ku bari kuma kar ku sake kudin abaya a ce muku babu. In sun kisiya to kuma ku ce alkur'an soyayya babu. Abaya, samari ku sewa 'yan mata abaya, yanzu ake yayi. 'Yan mata karfa ku yarda rigar abayar nan ba tsada. Jos 20,000 ce ta 10,000 ko sai kananan mata. Cinyewar ki sanyo ta cikin kawayen kin musu rata. Samari ku daina jin haushi, in kun samu kudin abaya ku basu. Abin sha'awa ka gajerin 'yan mata sun sanya abaya. Kwanan nan zan yi budurwa amma sai mai sa abaya. Mana kura wanka sai mai abaya, fresh ba da ti sai mai abaya, farin jini sai mai abaya. Mana abaya, samari ku sewa 'yan mata abaya.